Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin kuma a cikin channel ɗinmu mai suna Arewa Tech. To jama'a idan ka kasance kana jin daɗin waɗannan bidiyoyin kar ka manta ka liking ka kuma subscribing sannan ka danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. To jama'a kamar yadda kuka sani dai a kowane lokaci na kan kawo muku yadda za ku yi mining na crypto ko kuma in kawo muku yadda za ku samu kuɗi online. To jama'a a yau wani sabon shafi wanda kuma za ku iya yin mining na cryptocurrency wato mai suna Bndx. To kamar yadda kuka sani dai a kowane lokaci na kan barin ku link ɗin wannan shi ma shafin a kasan bidiyon nan domin in kun gama kallo kuma za ku cika. To abu na farko bayan ka danna kan link ɗin zai kawo ka shafi kamar haka, kun gani ga coin ɗin shi Bndx origin ga application ɗin da za mu downloading kuma sai nuna muku yadda za mu cika. To muka danna akan install kamar yadda kuke gani gashi nan zai fara downloading kenan. Kun ga fara downloading za mu jira ya gama sai mu ci gaba mu ce kai tsaye ga yadda za mu cika. Yau wato kamar yadda kuke gani gashi nan ya gama downloading kuma yana installing. To bari mu jira yana gamawa sai mu fara cikawa. To kamar yadda kuke gani gashi nan ya gama sai mu danna akan open. Yau wato kamar yadda kuke gani suka ce sannan mu da zuwa sai mu danna akan next suka ce za ka iya boosting wato token ɗinka sai mu danna next sai suka ce wannan babban wato network ne da largest wanda ake mining kamar pi sai mu danna next. To sai na danna akan done. To kamar yadda kuke gani tunda ba mu buɗe ba za mu buɗe kenan sai mu danna akan sign up. In muka danna akan sign up kun gani ka zaɓi biyu suka ce za ka iya sign up da LinkedIn ɗinka ko kuma za ka sign up da email ɗinka. Sai in danna anan sa email ɗina kamar yadda kuke gani na saka sai na zaɓi password ɗin da nake so. Sai na sake maimaitawa. Sai na danna akan sign up. To kamar yadda kuke gani gashi nan na sign up sai mu danna akan nan mu verifying. Kun ga suka ce mu zaɓi wato guda uku sai mu danna anan da nan sai mu ce verified. To kamar yadda kuke gani gashi nan yana sign up zai buɗe mana account ɗin mu kenan. Kun gani tunda waya na ne sai na ce save. To kun gani anan gurin akwai invitation code da za ku sa kuma zan bar muku me za ku sa domin yana da muhimmanci shi ma invitation code ɗin. To sai mu danna akan continue. To bayan ka danna akan continue suka ce suna ma godiya da ka joinin wannan amma kuma ka ji email ɗinka ka confirm. To yanzu zan koma baya zuwa ga Gmail ɗina confirm. Ka zo nan muka zo muka danna nan muka shiga Gmail da suka tura mana nan muka danna anan. Kamar yadda kake gani to za ka zo ka danna akan nan ka verify. Gashi nan mun danna zai verify. Kun gani suka ce email ɗin ya verify successfully. Sai in koma baya sai na zo in danna akan application ɗin sai in ce continue. To kamar yadda kuke gani gashi nan na ce continue sai kawo mu login. To abu na farko muka zo nan za mu sake sa email ɗin mu kamar haka. Sai kuma mu zaɓi sai mu sake maimaita password ɗinmu da muka sa a baya sai mu danna akan login. To kamar yadda kuke gani gashi nan ya login kuma kun ga balance ɗinmu 0.00. Kun ga abubuwa guda huɗu a ƙasa kamar yadda kuke gani anan suka ce invite your friend from contact anan kuma suka ce maka token rate anan kuma my net wato ma'ana mutanen da ka gayyata. Muka danna start mining nan kun gani za su baka zaɓi suka ce a ina kake aiki a wani kamfani kake aiki sai ka sanna anan select one sai ka zo nan sai ka saka IT and networking amma kai ma za ka iya zaɓen duk abin da ka ga dama sai suka ce selecting sub industry. Kun gani gashi nan anan cloud architecture DevOps sai na sa sai in danna anan na danna anan sai na danna akan next.
kamar yadda kuke gani suka ce kai full time ne ko part time. To kun gani sai in danna anan sai in ce part time ne, bayan na danna sai na kuma in danna akan next. To kamar yadda kuke gani suka ce ka taɓa sa cryptocurrency sai na ce sai shi ma danna akan next. To kamar yadda kuke gani sai suka ce in selecting a wani shekara na fara sai crypto, sai in zo na in selecting sai na ce 215 na sa su 215 din sai in danna akan next. Kamar yadda kuke gani sai suka ce magana akan crypto sai in ce sai na ce next. Kun gani sai suka ce token ne nake da shi sai na sa kamar Ethereum, USDT. Yawa kamar yadda kuke gani suka ce thank you. To yanzu muka danna akan close kamar haka. Kun gani anan za ku gani gashi nan kun ga ya fara 0.0006. Kun ga ya fara mining kenan. To shi ma yana nan ne kaman pi, duk bayan awa 24 za ka zo ka danna sau ɗaya. To kamar yadda kuke gani a can ƙasa akwai abubuwa guda uku. To abu na farko shine muka profile wannan wanda yake kamar hoto. Kun gani suka ce anan za ka zo ka cika bayanai game da kai, za ka iya saka takaitaccen bayani game da kai. To anan kuma akwai inda za ka zo ka boost rate kamar yadda kuke gani. Za ka iya zuwa in ka gama cika profile ɗinka zai rika ƙara ma wato mining ɗinka kudu kenan, duk abubuwan nan za ka cika. To muka je kuma ƙasa anan za ka zo ka saka working experience ɗinka, anan za ka zo ka saka resume ɗinka, ma'ana wato CV ka, anan za ka saka education background ɗinka. To duk in ka gama wannan muka sake komawa na ɗayan, wannan shine kenan muka danna anan za ka iya samu wato akwai ayyuka da za su saka a nan gurin kuma amma ba su launching ba, amma zuwa gaba za su launching. To muka koma can sama za ku ga akwai wani notification alaman ƙararrawa sai mu danna akai. Kun gani ga webinar ne, ma'ana suna taro irin ta Zoom da su waye, ta saka ka gani sai in kana so sai ka join. To yanzu in na sake komawa na danna akan wannan ɗin da ke tsakiya. Kamar yadda kuke gani kun gani gashi nan na mining 0.0010. To kun gani yana karuwa kenan. To in kuma kana so ka gayyato mutane ka danna anan invite friends. To anan ne za ka kwafa referral code ɗinka nan kamar yadda na faɗa muku. In ka kwafa sai ka danna anan ka share, kun ga ce copying successfully. Anan kuma sai ka zaɓa da me kake so ka share. To jama'a kamar yadda kuke gani dai wannan shine takaitaccen bayani game da wannan shafin. Kuma sabon coin ne, ya kamata a ce kowa da kowa ya je ya mining domin cewa shi ma ana gamawa ana launch coin ɗin nan. To jama'a kamar yadda kuka sani dai wannan shafin shi yake kawo muku bidiyoyi masu kyau masu nagarta kamar haka. Ta haka idan ka kasance kana jin daɗin waɗannan sababbin bidiyoyin kar ka manta ka like ka kuma subscribe sannan ka danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. Jama'a anan zan dakata a wannan bidiyon sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Na barku.